Ya fara. Da yanzu ya ce yana son ki. To, ni dai, wanga me aka ce mashi da suna ɗan siyasa ce Abu Magaji. Ya zo ce yana sona. Na ce ni ban son shi ya man kyawa. An ka zo Buhari ya ce yana sona. Ashe Obasanjo shi Buhari bai san uban gidan shi bane ba saboda kin san Buhari shi babba ko Obasanjo shi ya karami. To ashe Obasanjo bai san uban shi ya zo ya ce yana sona ba. Na ci kuɗin shi. Yanzu ce mini I love you na ce I don't love you ban son ka. Magana ta kai ana hada na je na hado ma Abu Magaji kin san nace tsohon saurayi na ne Abu Magaji ko an ka zo da Abu Magaji aka kai mu har police center an ka ce in kwana ce ba wa dan iska dan sandar da zai ma iskanci ba kwana police station wanga ruwan doraya kin san shi dan siyasan nan na san shi abokin babana ne an kai hadda kukan shi yana zuwa wurin ga yana da huna dan Allah in hankuri an shi na ce nan mai haka na ce wallahi Likey